annabi na rike wanda na buga na hakan gaskiya makamin Allah ubangiji ka daga ni hayya ku zo mu je SBS ba kamfanin yaya na sayan waya za mu je a can akwai sauki ku zo mu je SBS sayan waya ta yafi ku zo mu je SBS ba kamfanin yaya na sayan waya za mu je a can akwai sauki ku zo mu je SBS sayan waya ta yafi. Kai dakata malam, kana nufin SBS ne karshen matsalata? Kwarai kuwa ba wani tantama, SBS ne kadai za ta share hawayenki. SBS din? Kadai ki sake fada domin shi baya harkar jagwal, bugu da ƙari kuma zai baki garanti. Kenan zan iya samun kowace irin waya ce a wajen sa? Ko shakka kake, babu irin wayar da baya sayowa a cikin sauki da rahusa. To a ina zan same shi? Zaki same shi a kasuwar Farm Center da ke Zaria Road. Za ku same a sabuwar plaza nan mai suna I&I. Ina mata ƴan kwalisa siyan sabuwa zaki ko canji zaki yi? Ku garzayo wannan katafaren shagon mai suna SBS Company domin farin cikin mu baki daya. Dan neman ƙarin bayani za ku iya samun sa a wannan lamba kamar haka: 0806922707. Tuna da sunan SBS Company. Sai kun zo. Ku zo mu je SBS ba kamfanin yaya na sayan waya za mu je a can akwai sauki ku zo mu je SBS sayan waya ta yafi ku zo mu je SBS ba kamfanin yaya na sayan waya za mu je a can akwai sauki ku zo mu je SBS sayan waya